gun mai ƙaunar ka za ka ci salam. Abin duniya kuduwa sun fara kamar gidan malam. Ni ma masoyiya zan bayyana dukkan na zama. Jirgin masoyi za ka wuce za ka kai bisa gona. Da na tare da ni wasu kuri za ka kai wani suna. So da samun aduwa ne da ke barawa a zuciya kin da kin wuce yin dabu hanta ta takadu za a yi binta muwa in an ce zuwa ranar banganuwa bana fatan kwanar a kai ɗarnawa. Wata kudai kamara ne wata lokar rayu zuwa ita alheri hotel kango a gidan suho. Wallahi. Kika mu mana. A ai mana kallace ai wallahi. Ina kika san me zan fada? Ai ran shi wannan san da yake. Na fadi ai hamsu ne. Allah Allah. Baka ne an kamar asabiki yau ga gan shi gobe ne da an bi da yau sai ka gan mu yanzu ne tsarin ubangiji babu yanda bai iya ba. Ranar farin ciki ta tabbata akwai kirare ku dinga rausaya tun da kiɗan ku ne amare don na ga zo an kama amar su da tirare kashi ku yana kiɗa ni ko ina ta zazzaga zuba. Zuciyata tana biɗar ragin hanya bayyana duk abin da zai shirya soyayyata farin ciki na